To jama'a, ga wani sabon labari. Ku zo ku ga wani abin ban al'ajabi da wata dattijuwa ta yi, wacce take da shekara kimanin, an haife ta tun 1910, amma ƙarshen rayuwa. Ku zo ku ji wani abin ban mamaki da ta yi da ban al'ajabi. Ku zo ku kalli hotonta, za ku ga a lokacin da take kan ganiyarta, amma yanzu ku zo ku ga a lokacin da girma ya kama ta, amma kuma Allah shi ya taimake ta, hankalinta bai gushe ba. Ku zo ku ji abin ban al'ajabi da ta yi. Ashhadu Allah ilaha illallah hu wa ashhadu it's almost finished. Anna Muhammadar Rasulullah. يا نفس إن لم تصبري. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ta yi muni. To, wai shi tashi ne na ji ana cewa Adam A. Zango yana yin luwaɗi. To, jama'a me za ku kalla da wannan magana da mutane suke ikirarinta? Wasu na kallonta da wata siga, wani kuma na kallonsa da wani siga, wani kuma yana jinta abin na bashi mamaki. Shi ku Adam A. Zango bai yi wuta ba, ya fito da wani faifan bidiyo nasa na bayyana martani akan wanda mutane da suke mar wannan zargi. Jama'a ku zo ku kalli abin da Adam A. Zango yake faɗa. Ku zo ku ji daga bakinsa, kuma ku kalla da idanuwanku. Komai a warware shi a fili. Billahi lazi la ilaha illa huwa Adam A. Zango bai taɓa luwaɗi ba. Ban taɓa luwaɗi ba, kuma ba a taɓa yi da ni ba. Na yi wannan ne don me? Don mutane su tabbatar da cewa kowane taron jama'a ko kuma ma'aikata ko kuma wani wuri waɗanda ake taruwa, za a yi samun ɓata gari, za a yi samun